wallahi a takaicin takaicewa dai dan jahannama sai zo yayi shiru to abin da nake so in jawo hankalin al'umma shine irin wayannan mutanen kungurman jahilai ne wanda kuma yace zai biye musu shima ya zama jahili tunda alhamdulillah mallam bakari ya ci mutuncin wannan bawan Allah ya kai shi bango ya kure shi tuttuna kuma ta shaida Alhamdulillah fatan da muke yi Allah ya shiri dan jahannama Allah shirye shi in kuma ya shiri ba Allah kuma gaskiya ba amma dai mallam Bukari Allah ubangiji ya saka jiya 14 ga wata ko to tsakanin 14 ga watan wannan wata na September ko ne September wa 2023 to tsakanin 14 zuwa 15 mallam Bakari yayi tsakanin jiya zuwa yau madalla kace-kace da shi wallahi kace-kace da shi yana masa ba shi da ilimi kwata-kwata kuma shi kansa ya yadda su da al'umma ya dace ko da magana yi ku jingine shi domin ku da tanka masa madalla kungurmin jahili ne kuma ta wannan hanyar idan kun ga irin kudin da yake samu za ku yi mamaki in har za ku bi shi kasuwa ce shi a gurin to shi kasuwa ce a gurin sa yawa kungurmin jahili ne bai san me yake yi ba kuma kuke taya shi saboda wanda duk ya kuma dorawa ya bi shi a wannan karan to wallahi tallahi ya washi gudunmuwa kuma wallahi sai Allah ya tambaye shi Allah ubangiji ya mana kyakkyawan ainihin ƙarshe ya raba mu da duniyar nan lafiya.